ai karuwa muka yi dan uwa ne muka samu. Kwarai kuwa. Ka sani wannan sana'ar tamu tana buƙatar 'yan sanda aikin 'yan sanda amma ba ma buƙatar aikin su. Kaga gane. Ko ka fitar da hankalinka za mu ce fitar da wuce. Bakar zuwa. Ina gaji a fama alhamdulillah. Wash. Barka zuwa. Yau na gaji a hanya. Lafiya sani kula. A barkan mu. Ina gaji a kokari. Masha Allah. Ina gaji a lafiya. Ya hanya wasu alhamdulillah. Ya hanya. Ina ganin cewar ya kamata ka shiga to ka fito musu da ko baka gane ba launin baki. No correction. All right. To haka ake so. Haka ake so. Sai dai ranka ya daɗe ina da masu in gaya ma kuma guri ya ƙurace ka san naman nan da ka sa a gasa ranka ya daɗe to ka san ka ba da man shanu ka ce a taho da shi to maimakon su soya da man gyaɗa shine suka soya da man shanu. To man shanu ina zuwa maganar suyan nama da man shanu ina mai tabbatar maka yadda na yi bakin nan ai ko da man kaɗan ya aka soya shi ina ganin zai huce. To ba komai bari sabu guri ka zauna. Me maka murna da shugaban ciki guda. Ina godiya da Allah ya haɗa kuma da fatan idan mun ɗauro za a kwance mana. Ya kake wannan magana? Ka ganin da ke gani na? Shekaran jiya na ga kama. Ranar Juma'a. Na ga kama kuna lokacin da ake kuna shigewa da ce wancan an yawa sai kama kai ne wallahi. Wallahi. Ai bari in gaya ma wani abu. Kaga in na sa uniform din nan? To wallahi ko kai ka ba a hankali. Ye? Allah wallahi. Abinda nake so komai ku ɗauko za mu sai da zai. An gaba. Uga. Okay? Da ganin ɗan sandan nan zai mana amfani. Haba. Saboda dama muna buƙatar ire-irensu a cikin ƙungiyar nan. Ko ya ka gani? Haka ne. Kai. Bugu da ƙari. Baya da bayan duk abin da ka fahimta. Wannan ƙaruwa muka kuma ga ɗan sanda. Kana ji ko? Kana ji na? Ga ƙari mun samu da ɗan sanda. Ya ba mu wani aiki. Mu yi masa da tunanin cewar zuwa gaba shi ma zai saka mu. A haba, ya yi wani mutum gaske nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Me ke nema ko Allah? Me gidan nake nema? Domin shi ya gayyace ni zuwa gidansa. Me gidan kike nema? Tabbas rashin sani ya sa ya gayyato ki gidansa. Waye sani ma ko kana da kiyashi da gayyato gidansa? Ai da kana da kiyashi, farfasa kuma ya za a yi ta. Oho. To shikenan, tunda biki sani ba, idan ku ga naki don ki ce ina mishi ne na gaggawa. Idan kuma kin za ki koma inda kika fito.
ina kai Indatu. Na'am. Zo nan. A cikin ku uban waye ce da Nafisa kana da kiyashi ɗaukar mana sani. Waye? A'a mu ba wacce ta so gidan. Kimsu. Zan ki gani? A ga magana a wajen zuwa sai kun tambaye ku sai zaki mu zaku mun gyara. To ƙarya ne. Nafisa ta wuce gara da kiyashi. Zinariya ce. Bari in gaya muku gaskiya. Kai. Ina san Nafisa fiye da komai a rayuwata. Idan za ku girmama ni, ku girmama ta. In za ku mutu wulakanci to za ku wulakanta ni. Ku wannan wuri, ko mu da ku karanta kiyashi zai zo. Ku wannan wuri. Ku mai iska. A amma kai kana nema ka ban ku ai da kamata ba abin da kai a ce saboda yarinya ka sa yaran ka kai ta cin mutuncin wannan bai dace kana sai bari yarinyar tawa ta shigo kuma a gaya mata magana kamar wayannan sun gaya mata magana au to ta nan ka bullo to ina so in gaya ma ka sani su yaranka da kake cin mutuncinsu kake musu wulakanci har da zagi shekara da shekaru kake tare da su kuma su ne suke maka ita kuma waccan da kake cin mutuncinsa saboda ita sai dai ta ci abin da suka ne to ka tsaya kai karatun ta ne bari mu maka Nafisa tana da kima da daraja a wurina to wace inda ya tafi sannan tana gabana ina kallon ta magana ta tabiya au ba wani wanda zai zo ya ce zai sa ya taba Nafisa ko da baki baka magana ke da shi to shikenan baka dau shawara da na baka ba kenan nace baka dauka ba bari mu maka yayi idan ma umarni kake ka san ta magana da za ta iya taba darajar Nafisa to kaje an ku kaki rai da imaci Allah baka hakuri sai dai kuma ban san ran waye zai baci ba ni dai na ce rai zai iya baci kullum to rai na ne zai baci ko kuma ran su ne ni dai na ce rai zai baci ya so